ce mutum ne ba da idaniya, ke nake yi wa tsantsar so da kauna daure ki saka na a zuciya. Raina fansa a gare ki, rabuwa da ke kin san da akwai wuya. Sanki ya soke na a zuciya, rashin ki zai sanya na hajijiya. Ke kaɗai ce zaɓina, da in bari ki gwara a sana a rijiya. Na yi nisa kan ƙaunin